akuyan bawan mu ce ta zo ta ce makota shinkafa buhu beli naira 60,000 tana na kwalle ribishin yanka shege ku cinye wallahi halliru ka san akuyan bawan mu ce ta zo ta ce makota shinkafa buhu a ganna tana na kwalle ribishin beli naira 60,000 ana hey mutumina salamu alaikum zo mana zauna mene ka ce akuyan bawan mu ce ta zo ta ce makota shinkafa buhu beli naira 60,000 tana na kwalle ribishin hello to yanzu ka ce beli 60,000 gaskiya mutumina wannan akuyan ba ta kyauta muku wallahi amma durin baka shawara idan kuka an so ta daga station din kana ji idan kuka an so ta to na rinda da Allah ko sakan goma ka ku bari ta kara ku yanka shege ku cinye wallahi wannan shawara ne mai kyau kawai ka je ko tashi ka je ka dau shawaran nan je ka kawai oh yeah